Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi mai aiwatar da ikon shi a daidai inda ya tashi babu wanda ya sai canza mishi. Na farko ka san kullum mu da abin da zamu ga maka mai da karfin Allah da ikon Allah shine a gaba. A yau wannan rana tana cikin wadda take da tarihi, wanda rabon da jihar Katsina ta samu irin wannan nasara karanci zamu iya ce maka shekarun suna da dama tun lokacin sa'in Katsina. Kaga dan daya tafi ya gaji uban shi ba laifi yayi ba. So kuma in Allah ya so ya yarda wannan abubuwa da muka fara a jihar Katsina ba a maga komai ba. Abinda muke roƙo kullum shine cewa a dawo da darajar sport din nan, more especially dambe a jihar Katsina, a san mutuncin damben nan da yaran da suke damben nan. Mun zo da wasanni daban-daban amma babu wani wasa wanda ya ɗauki gol tsagwayen har guda biyu ya kai wa jihar Katsina in ba wasan damben nan ba. Kuma ya ɗauko silba mataki na nauyi na 85 aka samu ma jihar Katsina. Kuma ya ɗauko bros aka samu ma jihar Katsina. 'Yan wasa guda 5 da muka tafi su daga jihar Katsina babu ɗan wasa ɗaya wanda ya buga bai samu wani abu ba. A nauyinmu na 65 abin da ya sa nan ma muna kyautu zaton da Allah ya sa mu haye mataki na awo, so wannan gol din shi ma namu ne cikin iko Allah. So mun zo yaran nan ya yin shi da coach din da yake horar da su akan a samu raguwar nauyin shi bai ragu ba. So kuma mun ban mu Allah muka bar wurin nan free, babu wani wanda muka ɗauko muka ce mu replace mu sa wurin nan. Aka zo a gudanar da wannan wasa wanda rawa ce muka taka muhimmiya ga garima, wanda roƙonmu ga Allah kiran da muke wa gwamnatin jihar Katsina a tsaya a tsare haƙƙin yaran nan, a mutunta sai da suka mutunta jihar Katsina suka yadda ta kunya. Sannan duk mai tunanin yaran nan sun ɗauko gwalagwalai, wasu sun ɗauki medal, wasu sun ɗauki silba, har wanda ma da ya je bai samu damar yin wasa ba ya participate, babu mutum guda ɗaya wanda zai kuka akan allowance ɗin shi, babu wanda ba allowance ɗin shi ba. Sannan insha Allah kuma haƙƙin ku yadda ake biya ko ina haka za mu biya ku. Sannan kuma sauran alheri tsakanin ku da mai girma gwamna insha Allah za a je, idan an je kuma za a roƙa muku. Kuma muna gode ma Allah, muna gode mai girma kwamishina namu Nails and Sport Honorable Ali Shargalle Good, Allah ya saka mai da alheri. Da mai girma darakta shi ma yadda ya jajirce aka yi wannan abin, Allah ya saka mai da alheri. Sannan ga sakataren Mugali Musa wanda da shi ne muke haɗu tashi kan gurin cinto wa'annan zakarin 'yan wasa wanda suka wakilci wannan ita jiha tamu mai albarka. Muka haɗa tim ɗin ta ana mai dariya. An ce ba mu iyawa, an ce ba mu da ko naira, amma mun yadda ba mu da kuɗin da za mu iya kashewa mu bada wurin wasan, muna da ƙarfin Allah.